sarki halifa kuma abin alfahari ne a wajen mu yadda halifa yayi sarauta da yadda ya barta Allah ya dora mu akan wannan sunnar Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah kuma mu gama cikin wannan kusanci muna godewa ƴan uwa musulmi addu'o'i da akai na alkhairi shekara da shekaru muna roko a cigaba da addu'a wannan kasa ta mu Kano Allah ya ba ta lafiya da